Su wane ne matasa? Turƙashi wannan amsa ce mai buƙatar samun cikakken lokaci domin yin bayaninta, wadda kuma za a daɗe ana bayani domin fito da su wane ne matasa. Matasa, kamar yadda masu iya magana suka ce, su ne ƙashin bayan kowace iriyar al'umma, kuma matasa ake kallo a kalli wace iriyar al'umma ce za a yi baya. Shin wani hali matasan mu suke ciki yanzu? Kuma me za ya faru a ce yanzu matasan da ke yanzu su ne abin da za a hanga domin ganin isar abin da zai faru a gaba, ko in ce a shekarun gaba? Turƙashi, akwai buƙatar matasa mu dawo mu mai da hankalinmu, mu sani cewa dole sai da haɗin kanmu ƙasar nan za ta gyaru. Abubuwan da ya kamata matasa su fahimta shine mu guji shaye-shaye, mu guji sai da ƙuri'a a lokutan zaɓe, sannan mu guji zama 'yan daba, mu guji duk aikata wani mummunan laifi domin ƙasarmu ta zauna lafiya. Sai da gudunmawarmu sannan ƙasarmu za ta zauna lafiya, a samu shugabanci na gari. Idan muka zama na gari, kar kai mamaki matsayinka na matashi wata ran kai ne za ka zama gwamna a jihar ku, ko shugaban ƙasa a ƙasar ku, ko ciyaman a local government ɗinku, ko ma kansila a yankin ku. Shin wani hali kake yanzu? Me kake domin ganin al'ummarka ta gyaru? Ya kamata a matsayin mu na matasa mu nazari akan irin waɗannan abubuwa. Ya kamata a matsayin mu na matasa mu yi ƙoƙari mu sani cewa mu ne shugabannin gobe, mu ne iyayen gobe. Ya kamata mu gyara rayuwarmu. Ya kamata duk abin da za mu tabbatar da cewa ba zai cutar da al'ummarmu ba, ba zai cutar da rayuwarmu ba. Mu guji shaye-shaye, mu guji sara suka, mu guji duk wani mummunan laifi da zai ɓata sunan mu ko al'ummar da muke rayuwa a ciki ya cutar da su. Wannan shine kiran da nake so yi a matsayina na ɗan uwanku matashi. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu. Suna na Nura Haruna Mai, matashi mai rajin ganin al'umma sun gyaru, sun daidaita, sun zama mutane na gari kamar kowa. Kowa zai iya zama shugaba. Mun gode. Allah ya mana jagoranci.